ina mata ma'abota ado da kwalliya. To fa yau ga dama ta same ku, musamman waɗanda ke garin guri da kewaye. Ku zo Ilham Fashion domin samun ingantattu kuma nagartattun kayan kwalliya da ado na zamani. Ilham Fashion na nan daura da soso mai shayi da ke kan titin FMC hanyar Macina a ƙaramar hukumar Guru da ke jihar Yoben, Najeriya. Ku garzaya Ilham Fashion domin samun sauƙi da rahusa. Sai kun zo. Ina jama'ar da ke a garin Guri na yi muku albishir. Ku zo Ilham Fashion a yanzu da shi mata suke fahar. Dukkanin kayan kwalliya in kun zo gunsu babu ɗar. Za ku samu dukan abin bukata a Ilham har da madadi. Ilham Fashion gidan kaya na noma tayi na kuke da akwai sauki cikin garin Guri ba tamkar sana faɗi. Husna, ɗaga fefi ya sanyi me ya faru? Kuma, ashe ba Sadiq ɗin bane ya zo. To waye? Wani ne kuma gashi Sadiq ɗin ya zo ya gani tare da shi. Kar ki damu zai dawo. Ya taɓa. Zai dawo. In bai dawo ba fa. Sai da ina son kin Allah da zai dawo kar ki dawo. Ni na ce miki zai dawo. Zai dawo. Shi ke da Allah sai. Insha Allah zai. Wato Fatima ina gode wa Allah da ya bani ke a matsayin mata aure. Ni ba na farin ciki da ka zama miji. Da mata sun san sirrin da yake cikin zaman aure da ba so sun zauna a waje ba. Gaskiya haka ne. To abin da zan ce sai dai Allah ya bamu zaman lafiya a cikin rayuwar auren mu. Abin da da Allah ya bar mu tare. Na ga lokacin sallah ki bani hulata zan je masallaci ba. To mai gida. Allah ya miki albarka. Amin. Sai na dawo. Da lafiya. Allah ya tsare. Sadiq bayana kanka a burkice haka. Wallahi kamar akwai abin da yake damu. Me yake damun ka? Saboda na je gidan su Husna sai na tarar da ita da wani. Gaskiya ina tunanin cewa Husna tana yaudara ta. A'a, bai kamata ka ce haka ba. Saboda ya kamata a ce ka je ka bincika, ka je wajen Husna sannan tukunna zaka tabbatar da abin da kake tsammani. Amma bai kamata a ce lokaci guda ka yanke hukunci. Shikenan ba matsala zan jarraba haka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗalibai jiya mun tattauna akan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ma kuma insha Allah za mu ɗora wani. Za mu tattauna akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Amirul Mu'minin Umar bin Khattab ya rawaito. Ana Amirul Mu'minina an karbo daga sarkin mu'minai Abi Hafsin baban Hafsu Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu yace ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat. Kowane aiki yana tare ne da niyyarsa, ko kuma kowane aiki baya yiwuwa sai da niyya, ko kuma kowane mutum da niyyar da take zuciyarsa ta aikin da zai yi. Ina fata kuna fahimta ta. Yawwa Husna Sadiq me yake tunani ne? Ana karatu kuma kin shiru kina tunani. Kin san halina fa in aka gama karatu sai kowa ta karanta min hadisin da na karanta mata fa, kuma ga kike kamar kina da kokari amma Husna sai ki zo kina ta tunani. Me yake faruwa haka? To Sadiq, to ma'allim ya hakuri. Wani irin Sadiq kuma? Sadiq na ce miki? Wani irin Sadiq? Waye Sadiq kuma? Mene wani irin Sadiq? So Husna ki mai da hankali, kin gane ko? Ba ma ke ba, kowa aji da Allah ta mai da hankali. So da kuna burge ni da kuke daukan abubuwan da ake koyar da ku, kuma alhamdulillah muna gani a ƙasa duk abin da aka koya muku muna gani yanda kuke yanda yanayin tarbiyyar ku da kuma yanda kuke sa karatun da muke koya muku a aikace. Ina fata an fahimta. Da Allah a saki tagiya. Husna wannan tunanin da Allah ki daina, kin ji ko?
Mai gida na ga jiya ka dawo hannu rabbana. Yau kuma me za mu daura? Fatima garin ne sai a hankali. Wato jin da na fita na buga gaba daya naira 100 na samu. Har na dawo shi ma haka na je na hawo mashin naira 50 na dawo da naira 50 na dawo gidan nan. To yanzu mai gida kake ganin za a yi? Yanzu abin da zaki hakuri zan fita daga nan ko zuwa 12 zan buga abin da na samu sai na kawo miki. Yanzu haka zan zauna har 12? To ga naira 50 na ki tura ko gidan iya siyo miki koko kafin na dawo. Wa alaiki salam. Sannan ki da zuwa ya ke tauraruwar 'yan mata. Tauraruwa ai ba ta wanzuwa sai dai idan da wata. To ita wannan tauraruwar sai da ta bayyana sannan wannan watan ya bayyana. Kuma ita wannan tauraruwar duk da cewa karama ce to ta fi wannan watan haske. Babu mamaki wannan wata shi ya jure wa tauraruwar na haskensa domin ta kasance a zuciyarsa. Ashe ban fiki baki ba. Wallahi Allah ban yi tunanin zaka dawo ba. Kuma sai na ga ka dawo cikin fara'a da farin ciki. Inda aka samu sarauniya cikin sauki, ai ko da na ce ba zan dawo ba. Zuciyata za ta tilasta min dawowa a gare ki. Ni da ma nake bara, ta zan samu maganin cutata ina fushi. To ka kaddara ka samu maganin cutarka. Wannan shine tukuncin hakurin da kai. Kai. Amma na yi farin ciki. Kenan kina nufin kin amince da ni? Kwarai kuwa, na amince da kai 100% domin zuciyata ta amince da kai ka zamto min abokin rayuwa. Alhamdulillah. Yau ce ranar da ba zan iya mantawa da ita ba a rayuwata. Kuma na yi farin ciki da kika mallaka min zuciyarki. Kar ka damu, tun lokacin da ƙwayan ido na suka sauka kanka, na ji abin nan da kai. Haka ne. Na yi tunanin wani ya riga ni karɓe min zuciyarki, masoyiyata. Kuma na kasance mai ɗaukin dawowarka. Don haka shi yasa na tabbatar ma na amince da soyayyarka. Hakan ya sa jiya na yi gaggawan fitowa. Dan na zaci kai ne ka turo, kai kuma sai ka juya ka tafi. Saboda ka yi tunanin saurayi na. To amma yanzu na tabbata ki din mallaki na ci. Insha Allah masoyi. Da kai zai kwance. Baba san da dawo san da Ina wani? Ce tarbiya ke ta daban ce da ke kadai na amince kare da ke yada ni. So na kai har safiya samun ƙarin lafiya ƙaunar ka magani. Lafiya lau Husna. To jiki daga cikin Husna muna magana. Ina mai nake son ta ya riga da mutum ko ya tarbiya. Wala ya ba hankalinsa kuma da gaske yake na san shi ne da ba da gurin ta na ba san ba ko wanga maka kace ba ta ba kuma da ta dina ka ta tambaya mai ni na ba ta mata ka tambaya ba ta ma so ba To abin da nake so ki fahimta. Ni ba karamin mutum bane. Sannan duk a unguwan karan ka cikan ba ma unguwan ba garin ba mai sanni da mutunci ba ana ganin kimata ba na san rinka ganin yawan ganin ta a kofar gida. Yau tafi da wancan, gobe ta zance da wancan, jibi ta zance da wancan. Ki faɗa mata lalle ta faɗa masa ya turo iyayensa. Idan ba na son wasa. to a yanzu ya gaggawa malam kurkin su ba da fahimtar juna su sun zura sannan sai ga iyayen nasa amma yanzu yayi wuri a kai iyayensa su fito yanzu to shi ma suka haɗu. Mai gida ina za ka je? Zan fita mana. A mai gida ba zai ba kullun na ɗaya mai haka zaka bar ni kenan a cikin gidan nan ba abinci mai gida ka ji biyan ni rami har ka ɗauko ni a gidan mu mai gida. Me yake so ne? Hakuri zaki. Hakuri shi za na ce kullun mai gida ai ba zai yiwu ba ai. Lalle. Ku dama abin da nake ji kenan a gari. Ango da amarya da yunwa ba a zama guri daya. Gashi na ka gani a cikin gidanka yanzu ai a zama da abinci ai babu ba zai yiwu zama ba. Ki hakuri dai. Gaskiya mai gida ba zan haƙura ba ni gidan mu kawai zan tafi. Hakuri zaki. Gaskiya kullum hakurin za na ci mai gida. Zan fita yanzu bari zan je nuna wannan samu ke hakuri. Hakurin za ci. Mai gida gaskiya ba zai yiwu. Dauda daro, ga dauda daro, dauda daro, dauda daro, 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 dauda daro, mai sa maza su ji tsoro, dauda daro. Oga, oga, ya sangar, da nufi, sassarfa, can da rasa. Dauda daro. Oga, wai me ya faru ne?
gaba ɗaya na ga fuskar ka turbine wa taɓo ka ne. Shine abin da na kasa ganewa kenan, wai me yake faruwa ne oga? Gayuna ba za ku gane ba ne, wata yarinya ce na faɗa komarta, kawai na ji na kamu da santa ta tafi da zuciyata. A wani dariya ma kuke mini? Wai yaushe ka fara soyayya ne oga? Wallahi na je wucewa wani layi kawai na gota yarinya ta leko daga gidansu, kawai sai na ji ina yin ta kamar da wasa. Dan ma akwai wani gaye kamar yana hure mata kunne a wajenta. Oga, kai ma fa kake kyakkyawa ne, ya kamata ka je ka gwada sa'ar ka, ko da Allah ya sa za a dace. Amma fa su ba mata sai fa ana tausasa musu, domin idan ka tsara zuwa mata haka na rantse da sarkin da ya annabi Musa kuma ya dulmiyar da Fir'auna, wallahi ba za ta kula ka ba. Ya kamata ka je ka koma dai ka dai yi shigar musulmai, ka gane. Na gode, shi yasa nake ji da kai, amma fa ni ma fa dan soyayya ne, kuma na je mata a musuluncin amma a haka duk da hakan a haka ta yaga ni. Oga, ya kamata dai gaskiya ka dinga shigar musulmai. Dan hulan nan yan rawanin nan dai ka nada ayi ba saja, ko da Allah ya sa za a dace. Ba damuwa, ka san soyayya sai da fure. Insha Allah ni ma zan gwada sa'a ta akan hakan. Na gode. Dauda Daro, ga Dauda Daro, Dauda Daro, Dauda Daro, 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 Dauda Daro, mai sa maza su ji tsoro. Dauda Daro. Ka duba dan sheki ya shawo zai kai ka dan larfen baki. Na ba da kaina inda za a bari ki raina zai zama fansa. Na shiga kunci rayuwata, ina wani hali ina mafita, ke ce burin da ke raina, komai zan yi domin ki husna, inda za su dawo da ke su karɓan fansa.